sanar da ni yan mata da ke zan soyayya dan saitan hanya da ke zan soyayya dan saita mun hanya ya mai tarbiya autar yan mata kanki komai na shirya dukkan nisan hanya na dauko aniya zan zo miki da manufata zan so ki yarda cewa zanar keki yar uwa hinna jiyo kishi yarda ki nema min da ruwa ko ina ki je ki ne zan zamto miki garkuwa kyawun hula ki sani bai huce a mata buguwa hinkin zama zagani wata ne za a kira ni yar uwa to yarda da ni aminta da ni kar da ki da ni komai nake in zaki yawan daure ki saka da ni dan duka kalamai na ko kuma zance na ke ce ba na iya yin komai ki ji sai da ke dan a dukkanin mata gona babu yake hankali da tarbiyya duk na yaba da ke to a ɗauke dukkanin mata a bar ni da ke masoyiya za na iya ɓadda komai kai na kina san baki ban wuya zan baki kula tamkar ɗana cikin mahaifiya mai burin ya taɓa ki wannan dole ya sha tsumagiya zan rayu da ke muradi na ke na faso iya wuya kauna take ta ratsa jini da jikina har da jijiya in ba ke na faɗa na ƙara ki sani sai rijiya mai so na da wuri ki kusanta da ni dan Allah karki hada ni mene kauna menene so ki sanar da ni soyayya ta bare da ni na zan majnuni kai nake ban ji ba na gani bacci ko zahiri ko yaushe ke na gani ke mini magani mun zama hanta da jini kaunar ki a zuciya kin gani ta yi sansani ke ɗaya ce a mata ke min kwarjini maɗin rayuwa hakin zama to mini idan gani in kin yarje aure na da ke nema hana shirya